Il ne faut pas trop regarder sa montre pour dire maintenant il est 10 heures, il faut qu'à midi je sois à tel ou tel endroit, mais il faut aller avec les populations. Leur vie, c'est leurs animaux. Leur préoccupation, c'est leurs animaux. Ils vont là où vont les animaux. Ils sont rassasiés quand les animaux sont rassasiés. Ils sont fatigués quand les animaux ont le ventre plein, ils se couchent en ce moment, les pères se reposent. Donc c'est comme ça. To yanzu ku armen ku nasaru yaya irin gadon ku kuke yi da arme na ku muke tambaya tarifin nan in mutanen namu suna amre eh yaya ne tarifin su armen shi to in suna son su sosai ta sai su ga ya iyalen su suna ga ya misu uwa da uwa suna ga su to yanzu ina so in amre wannan ku wannan sanan suna shigo wani moske ta to a cikin moske suna amre suna ga ya I ina son amre da kai ta cikin babu wani kudi babu wani yankan mine ne eh mutanen suna zuwa suna ba kudi da yawa da kyauta da duka ta yanzu haka ne armen ku kawai haka hannu kawai haka eh kuma to mu di ba mu armen mu kamar wannan yaro yarinya karami to sai aka mama wannan kamar muhammadu kuma di ba kuma sai a yanka saniya biyu sa biyu Darago, Dajane, Turmi Biu. Kagane ko? Nagane. Haka nan ne arme. Akwai bambanci ko? Ah, dai dai ne babu bambanci. Amma akwai bambanci tsakani. Ku kuna da kishiya, nu babu da kishiya. Eh, ayo. Shine bambanci da ba. Shine mu yanzu mutum da sai yayi mata fudu. Allah. Allah biyar har shidda shidda za su yi. To amma ku ba ku so haka. Ku mutum daya mata daya kawai ku kisi ba ku so biyu ko kai ku kisi gare ku babu kisi ah wallahi ban kishi kishiya babu dadi ah akwai dadi kullum kullum ina fada tare da ah kai babu fada kai da kishiyan ka kuna hira kuna sawara kuna dafa abinci babu wani Ya yanzu dauri da abokinka ne ya dauri da zaka zama na wurin shi yana da kishiya mata biyu kai ka zama na uku. Ni ba na so ne amure shi. Sai amana. Sai amana ko shine mai kyau.